Bandits kidnapped police inspector and 2 others for Kano. As you can see, all of them, they are all Muslims. They are begging for help, speaking Hausa language. You're not going to listen to them just now. But this is what Gumi said, that they are our brothers. We should love them. This is the kind of love Gumi wants the citizens of Nigeria to prostrate towards his gang of Fulani herdsmen that is terrorizing the whole Nigeria. They said, why is Americans saying it is a Christian genocide? It is a Christian genocide because it was the Christians that cried out that they are being persecuted, they are being killed. We never knew that the Northerners are also passing through the same, because they have never cried out. They would have cried out to their Saudi Arabia or to their Pakistan or Palestine and others. But they never cried out. They were enjoying it, bearing it, protecting it as if, yes, it is what they love most to protect. It is a treasure to them, because they want to go and meet 14th Virgin in heaven. But we refused to be silent. That was why we cried out. And who cried out? It was the Christians. President Donald Trump is not coming to Nigeria because of Muslims. He's coming because of the Christians. Because it was we that cried out. You people know who to cry to if you are passing through persecution. See them now. He said they are our brother. We should love them. We should bring them into the society. Look at them. Come and listen to the way they are beating these people up. A police inspector plus 2 others. This is where they are maltreated. This is the kind of Nigeria we are living. This kind of thing doesn't happen anywhere in the world. I've never seen this kind of thing anywhere in the world. Only in Nigeria. In fact, let's listen to them. They are speaking Hausa. They are from the same place with Gumi. I heard he has went and deleted all his social media website. Gumi, you are very, very joking. You are joking. Do you think America don't know you? They know you. They know you long ago. They are not in hurry. They are not in haste. Okay, you don't just say they investigate you. Don't say. In fact, I will be coming back with Bumi. Let's listen to this. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. sunana Kabiru Bello Adamu, yan sanda da ke aiki a Police Academy Wudil. A jiya da rana na tsinkayi kaina ina kan hanyar tafiya zuwa Kebbi. Normal wani ya tamu iyaka bindigaji din tamu domin sada zumunci da yan uwana da na baro wajen aiki da su shekarun baya. Ka faɗi kore su jiya. Domin sada zumunci akan yan uwana da na baro aiki gare su. Na gamu da ibtila'i akan hanya. Na gamu da yan bindigar daji wanda a halin yanzu muna hannunsu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon daidaita tsakaninmu da su. Mutanen da mun zauna da su ba su da niyyar cutarwa a gare mu. Sun ba mu shawarwari, kuma mu kanmu 'yan Najeriya ne, mun san duk abubuwan da yake faruwa a Najeriya nan. Muna mai ba su haƙuri akan su duba mana, su duba Allah, su tausaya mana. Muna da iyalai, muna da 'yan uwa. Wani abun ya zo ƙarshe su daidaita da 'yan uwanmu. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kare zumunci. Ai uban me za ka ce? Ya kakin magana. A ni ma bayani zan yi? Ba ka bayani to don uban. A'a to, salamu alaikum. Yan uwa jiya ni ne Muntari Kano Tofa Local Government. Muntari shi. Saboda haka dan Allah yan uwa da abokan arzika a taimaka mana akan halin da muke ciki. To faɗi magana ka. Yawa a taimaka mana halin da muke ciki. Dan Allah dan Annabi mun shiga muna neman ɗauki gare ku ƴan uwa. Allah ya taimake ku. Kuma mutanen nan har ga Allah mun yi zaman lafiya da su sun mun yi tafiya sun taimake mu. Ka bari haka nan. Kai Ni ne Ɗanladi, wanda aka fi sani da Musa Rabi Tofa a ƙaramar hukumar Tofa da Kano. Mun to daga sabuwar tashar rijiyar zaki zuwa birnin Kebbi. To akan hanyar mu ta zuwa birnin Kebbi, Allah ya gama mu da mun gamu da ibtila'i na yan fashin daji. To tsakanin da Allah mun a yadda muke dai mu gaskiya suna kyautata mana kuma suna sauƙaƙa mana.
saboda haka ana kyautata ba afuwa wayo Allah wayo a yi haƙuri dan afuwa dan Allah afuwa dan girman Allah afuwa wayo Allah wayo Allah afuwa dan girman Allah afuwa wayo Allah na dan Allah taimaka mana wayo Allah yan uwa mutane ma a taimake mu dan girman Allah a taimake mu dan girman Allah a taimaka mana Karaciya kana cikin sauki haka yanzu kana cikin sauki gure idanunku taimaka mana